Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah masha Allah. Wannan da kuka gani sirri ne na ɗaurin baki. Insha Allahu idan mutum ya kasance wato yana cikin wani yanayi ko cikin wani hali wanda aka takura masa da wasu abubuwa dai waɗanda shi kuma baya so, to lallai wannan insha Allah zai samu mafita a ciki insha Allah. Amma kar ka aikata shi domin zalunci. In ka yi don ka zalunci wani ko don ka cuci wani, to wannan tsakaninka ne da Allah. Amma kamar mutum wanda yake wato 'yan sa ido suka yawa a kan lamarinsa ko kuma dai ne na harkoki, wato ka ci kuɗinmu ka ɗauki bashi da sauransu, kuma ana ta tambayar ka babu yadda za ka yi ka biya, to insha Allah kai wannan za ka samu sauƙi. Amma fa ƙa'ida shi ne da ka samu kuɗinsa ka biya. In ko ba ka biya ba, to kuma lallai wannan aikin akwai lokacin da zai wato canza lissafi a kanka. Saboda haka ka zama mai ƙoƙari domin ka biya. In ka biya shi ne mafita a tare da kai insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirri ana yin sa dai yana abubuwa sosai insha Allahu ta'ala. Amma dai mun ba ku shi akan da ya ɗaurin baki ne insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, ya jagoranci dukkanin lamuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.